Hausawa na cewa rai goro na ruwa aka bashi in zaka huta bidi babban inuwa a sabida haka the Maxi Multi-Purpose Ventures wadanda suka taba kawo muku shahararren mawakin nan wato Hamisu Bireka Daurayi suna farin cikin shaidawa jama'a cewa a wannan karo ba su yi kasa a gwiwa ba don kuwa za su kawo muku wasu shahararru guda biyu wato Sadiq Salisu Sadiq me kuma kake tazo da gani na zo na da su na ruwa da su na do idan kai ka shiga su barin bultuwa da kuma Aminu Abba Umar wato Nomis G na Arewa 24. Okay, so this is the countdown, the top 10, the top 10 hashtag. Ina za a gudanar da shahararren yan wasa tare da shahararrun yan wasa namu na nan jihar Sokoto. Ina ma waka masu tasowa a jahohin Sokoto, Kebbi da Zamfara ga dama ta samu. Kuna iya samun damar kulla alaka tare da Arewa 24 Hip Hop Ambassador a wannan wurin wasar da za a gudanar. Ina matasa samari da yan mata, ina uwayen yara masu son sa yaran su cikin nishadi da farin ciki. Kai dai, ke dai tabbata ka zo wurin wannan gagarumin wasa ta wannan shahararrun mutanen guda biyu da za su yi Sadiq Salisu Sadiq da kuma Aminu Abba Umar aka Nomis G. Za a yi wannan gagarumar wasa ne a Flat Center da ke kan titin Maiduguri Road a babban birnin Sokoto ranar Asabar 22 ga watan 5 shekara ta 2021. An yi arha, an rage riba, kuɗin shiga ga ƙananan yara naira 500 kacal, manya kuwa za su biya naira 1000 kacal. An tanada wuri na musamman ga kuma mutane na musamman wato VIP akan naira 3000 kacal. Uwa uba, an yi tanadin tsaro na musamman domin gujewa lalacewar tarbiyya. Ka tabbatar da ka sa takunkumin kariya cutar coronavirus. In babu shi, babu shiga.